Idan wannan shine zuwan ka channel ɗin na farko, ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yan uwa ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu shiga zuwa cikin bidiyon. Daga baya na san kowa zai fahimta. Yanzu sai ka tafi nan yanda aka sa phone, kamar za ka kira. Bayan ya buɗe mana haka, sai ka danna *561*1*1# kamar haka. Sai ka danna alamar kira. Gashi mun tura. To gashi nan ya kawo mu. Yace select a term, sai mu taɓa number 1. To nan ma gashi ya ƙara buɗe mana, sai ka zaɓi adadin loan ɗin da na san ma dai ba lallai ne a ce wai za a biya ba, sai ka zaɓi dai adadin loan ɗin da kake so kamar haka. Sai ka danna number 1 misali, sai ka zo gashi, sai ka zaɓi wani banki ne. Idan ba ga bankin ka ba, za ka iya zuwa ga hina aka ce more banks, za ka iya danna star domin a baka wasu other banks ɗin idan bankin ka baya ɗaya daga cikin waɗannan wanda suka nuna. To yanzu mu tunda bankin mu yana number 1, sai mu taɓa number 1. Gashi mun taɓa. Suka ce confirm 10 digit bank account number, sai ka sa number account ɗinka kenan. Kuma haka za mu rubuta ta. Gashi mun samu tura. To gashi sai suke tambayar ka saving ne ko kuma current ne, ajiya ne ko kuma na yan albashi ne. To gashi mun tura tunda mu ajiya muke. To gashi sai suka ƙara cewa verify with BBN. Number 1, number 2 change account, number 3 exit. Sai mu taɓa number 1 idan kana da BBN kenan. Sai mu taɓa number 1. To gashi let's enter your 11 digit BBN. Sai mu sa kamar haka. Sorry, na ɗan yi mistake ne. To gashi kamar haka, yanzu mun sa BBN din mu. To gashi dai akwai wata matsala ne da yasa bai yi ba, amma maybe kai idan ka gwada zai yi. Kun gane? Kamar yadda kuke gani, kar ku manta da lambobin *561*1*1#. sai ka tura kira, sai ka bi procedure a hankali domin ka cike, kuma da gaske ne suna bayarwa. Mun gode. Yan uwa, idan wannan ne zuwan ka channel ɗin na farko, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba mu ƙwarin gwiwar da za mu rinka kawo muku videos irin waɗannan da kuma waɗanda suka fi waɗannan akan harkar technology, ɓangaren da ya shafi waya, comedies da wasu abubuwa. Mun gode.